Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa da fatan kuna lafiya, alheri yake muku. To masha Allah, masha Allah, labari mai dadi na tsakanin harkan da take faruwa tsakanin Niger da Benin. Mun gani jiya nan shugaban kasa General Tchani ya tada tawaga mai karfi don su samu su yi yarjejeniya bisa a kwantar da tarzoma nan a kare da ita wanda take faruwa tsakanin Niger da Benin tsawaicin kusan shekara guda yanzu. Wannan ya zo ne bayan ziyara da shugaban kasa guda biyu na Benin da suka yi, idan kuna tune, yayi Boni da Sogolo na Benin da suka zo suka zamna da manyan ministocinmu, kuma da hashi kan shi General Tchani suka tantamna na cewa ya kamata yanzu a kare da rikicin nan a zamna don komi ya zo ya dawo irin na da tsakanin Niger da Benin. Sannan da suka koma a cikin zaman su, kuma General Tchani ya tabbatar musu da cewa sojawanmu da hukumar Niger ba su da matsalan su zamna a tabul da mutanen Benin da asasanta, amma a sharadi daya, yi General Tchani ya ce adiba karuwar kasar mu Niger, kuma adiba kwanciya hankali a tabbatar da cewa babu wani hadari da zai shigo ma Niger daga kasar Benin. To jiya babbar tawaga wanda yake shugabancin ta, General Tumba da kanshi ministan tsaron cikin gida namu na Niger, sannan kuma da Dr. Sum Abubakar, Director de Cabinet na shugaban kasa General Tchani, sannan da manyan ma'aikata daga Gendarmerie National da Garde National da Police kinmu National na gida, kuma da ma'aikatan rubuce-rubuce da tattara labari. Insha Allahu dai kam muna fatan wannan tahiya za su tantamna musamman ma bisa abu biyu zuwa uku wanda suka yi muhimmanci. Na farko shi ne buɗa frontier, buɗe shiga da fita tsakanin Niger da Benin wanda yana da kusan shekara guda, kuma abu ne wanda bai gyara kasar Niger ba, bai gyara kasar Benin ba. Na biyun shi kuma shi ne ƙara barin man fetur daga Niger ya rika gangarawa ƙasar Benin, ta a samu a ɗauke shi ta ruwan teku daga Benin, tunda kun san tun da 'yan Benin suka kama mana manyan ma'aikatanmu nan, Niger ta kulle wurin tono manta daga can Agadem, kenan babu wani man fetur da yake gangarawa ƙasar Benin. Na ukun shi shine da cewa alaƙa ta dawo na kasuwanci tsakanin Niger da Benin, tun da dai yanzu su kansu 'yan Benin sun san da cewa an yi walƙiya ta ƙare, sun gani da cewa wannan abun da ake yi tsakanin Benin da Niger abu ne na ƙaruwa, su su ƙaru, mu mu ƙaru, wai ba wani abu ba ne wanda za su ce su ne kawai suke buƙatanmu ko mu ne kawai muke buƙatansu. Kenan muna watan tawagar nan, insha Allahu za ta dawo mana da labari mai kyau, kuma daga baya su ɗauki decision da bayani mai kyau na ya ne za a bisa wannan harkokin. Zancen kuma buɗe border, mutane da yawa sun zo suna cewa an buɗe frontier tsakanin Benin da Niger. To har yanzu 'yan uwa ba a tabbace officially man ba an buɗe wannan, duka abun da yake yaduwa cikin social media labari ne kawai na mutane, babu tabbacin da cewa an buɗe frontier. Sai kuma ƙara ƙarfin alaƙarmu kasashen IS da ƙasar Togo, mun gani an yi zama na manyan ma'aikata na duwan na IS Burkina da Mali da Niger da Togo. Togo ta zama ƙasa wanda tun da aka fara wannan tahiya suna kama mana alhamdulillah, kuma ko da cewa ba su shiga ba officially ma a takardance cikin IS, amma alaƙansu suna yi ne kamar da IS. Mun gani kwanakin baya da aka haɗa gwiwa na sojawa tsakanin ƙasashen IS kuma da Togo da Chadi, to kuma yanzu mun gani an yi zama na ma'aikatan duwan tsakanin ƙasashen IS da Togo. Sun tantamna sun yi magana ne ya ne ya za a ƙara hulɗa na harkar da duwa ne ma, ya ne za a haɗa wata yanayi wanda zai zamanto ana ba juna labaru tsakanin duwan na IS da duwan na Togo, ya ne waɗannan ƙasashen hudu za su ƙara ƙaruwa da sauƙaƙa harkokin da duwa ne ma da shiga da wuta. Kuma wannan yana tahiya ne bisa cewa insha Allahu IS a duka muna ganin ya ne zan murka ƙaruwa da farkin Togo, musamman ma ita Niger zancen za su bar farkin Cotonou su rika komawa farkin Togo, ko kuma hamma in an gyara alaƙa da Benin zai zamanto dai yawancin kaya 'yan Niger suna sake shi ne a farkin Togo don a kare abin da yake faruwa daga Patrice Talon. Mun gani kuma Prime Minister Ali Lamine Zeng ya zamna na taro da aka yi tsakanin mutane daga bankin babban duniya suka zo, tun da kun san sun ce shikenan za su ƙara dawowa su rika zuba kuɗi ana kama duka proje ko kuma wani gyaran ƙasa da ake yi. To an yi zama babba wanda shi kanshi Ali Lamine Zeng ya shugabance shi don a zamna a warwatse ta, kullum mu fatan da muke ƙasar mu Niger da zamanto
wasu bashi ko musu tallafawa da ake yi wanda abu ne ana ma duka kasashen duniya amma ya zamanto muna amsar shi ne a shuraidai wanda suke gyara kasar mu kuma da suke gyara mutanen mu wannan agagauce shine labarin dukana mu na Niger da makwabtan mu IS sai mu haɗu kenan da ku a sauran bidiyo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh